Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da ƙara kasancewa da ku a cikin shirin namu na cikin lafiya na wannan rana, wanda yau abin da zami batatar rose. Batatar rose yana ɗaya daga cikin abincin da ake yi wa baƙi, musamman wanda suka zo daga ƙetare, daga nesa, saboda abinci ne da yake ƙayatarwa, yana cikin jerin abincin da ake yin sa da sallah, har ma wato ɗan wani taro in kaɗan shirya a gidanka, musamman waɗanda suke neman aure sukan yi wa samarinsu domin su ƙara wato danƙon soyayya. Wannan yasa a yanzu za mu ɗora wannan shinkafa, kuma hanyoyin da ake bi a sannan in kuka bi mu za ku ji su. Illa dai duk abin da kuka gaba mu faɗi sunan shi ba, ko abin da ba ku gane ba, za ku iya bin mu ta shafi kai tsaye ta nambar waya ta kamar haka 090 ma'ana 234 900 961. Sannan yanzu shinkafa ake bukata, adadin dankalinki adadin yau shinkafa yake, saboda haka yanzu za mu yi amfani da shinkafa cokali 6. Shinkafa cokali 6 za mu dafa, sannan mu yi amfani da dankalin da za mu yi. Za mu dafa dankalin da bawon shi, bayan mun dafa shi sai a zo a ɓare shi, bayan an ɓare sannan a zo a buɗe cikinsa, tsakiyarsa kenan. Kafin a zuba shinkafar taki za ki ɗan sa mata ɗanɗananki, sannan za ki ɗauko white onions ita ma ki sa ta in kina bukata, in ba ki bukata kuma da kin ɗan sa mata ɗan kori da ɗan ɗanɗananki shin kenan ya wadatar wannan. Sannan ki samu wani kwai a gefe, sannan ki ɗauko jinja da garlic ki daka, ɗan yafi kenan, ma'ana ɗanyar citta da ɗanyar tafarnuwa. Idan kuma kina so za ki iya amfani da iya wato tafarnuwa da attaru ɗan kaɗan ki ɗan jajjaga, da kin jajjaga sai ki zuba a ina a cikin ruwan wannan ƙwannan. In kika kaɗa shi kika sa ɗanɗananki, manki yayi zafi sai ki yi birgima da shi, ma'ana ki zuba sosai, ki tabbatar manki yayi zafi, in ba haka ba ƙwan ba zai kama jikin dankalin ba. Saboda haka a bi mu a sannu, za a ga yadda za mu yi batatar rose.
Jama'a masu kallon mu, an ga yadda muka kammala wannan batata roast kamar yadda ake ganin shi. Wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake bi a yi shi, kuma kamar yadda na bayani kar a gana guda uku, mu uku ne a gidan shi yasa, saboda haka da a ce kuna da yawa haka zaki adadin yawan mutanen da su ci adadin yawan dankalinki, adadin yawan shinkafarki. Duka ana muka ƙarshen shirin namu na yau, sai kuma wani lokacin za a ga inda za a ke ƙara bin wata hanya ta wajen yin batata roast. Assalamu alaikum wa ila liqa. Pa